munafukai munafiki baka gabana aiki kawai na sa raina munafiki baka gabana aiki kawai na sa raina wai wasu mutane ba sa sun zama na lafiya kana zaman kadan ka huta su so suna ta tankiya wurin su ne su firgita ka su ba suna ta dariya kai co da dan adam mai haƙori na dariya munafiki baka gabana aiki kawai na sa'adaina idan kana nan yana yabanka da ka tafi ya firgita ka yana faɗin yana fasanka ƙarya yake fa babu shakka a zahiri yana fasanka burinsa dai ya tasara ka a zuci ga tarin mugunta malam wala aka ce ciranka munafiki baka gabana aiki kawai na sa raina kullum yana kiran wayarka domin ya samu sirrikanka wata rana ya je wajenka domin ya dinga tambayarka dariya yake gabanka da ka wuce zagi a kanka mai kushe da hasada a ƙarshen ka na san ba zai yi kyau ba baka gabana aiki kawai na sa raina ko ka so ni ko ka kini ra'ayin ka bai gabana ka kini wasu dubu su so ni riyal a yau na bayyana ka kini nema in tika kun ji nema fara ayina ka so ni nema in so ka batu ake yi a duniya baka gabana aiki kawai na sa raina Allahu kai ne madaukaki kare ni sharri na dan adam kana tara ayin gaban ka zaya zage ka dan adam baya ba ka ci bare sha zaya zage ka dan adam wani bai san ka ba bare ya san wani ka ba baka gabana aiki kawai na san raina ni ina so ku gane halaka wai mun je mu nema komai wuya a waje na aiki jure kawai ka je ka nema zaman banza ko bai da kyawu jure kawai ka samu tamma munafiki ko bai da aiki kurin shi dai zama na banza baka